Kamar yadda muka sani, Nura Inuwa da Umar Shariff su ne manyan mawaƙan da ake ji da su a halin yanzu. Masu sauraro idan za mu tuna a kwanakin baya Nura Inuwa ya yi waƙar Sarki Goma. A kwana-kwanan nan ne Umar Shariff shi ma ya yi sabuwar waƙar Sarki Goma. Hakan ya janyo muhawara a gurare da dama musamman a social media. Masoya Nura Inuwa suna ganin waƙar Nura Inuwa ta fi ta Umar Shariff daɗi ta Sarki Goma. A gefen ɓangaren Umar Shariff shi ma masoyansa suna ganin waƙar Sarki Goma da Shariff ya yi ta fi ta Nura Inuwa daɗi. Hakan ya sa mu ma muka yi duba akan wannan al'amari. Muka kawo wa masu sauraronmu wannan suma muhawarar a yau muna so a kanta za mu tattauna. Kuma masu sauraro muna so ku faɗa mana ra'ayoyinku akan wannan batu. Ta Nura Inuwan ta fi daɗi ko kuma ta Umar Shariff? Don haka yanzu za mu sa muku kaɗan daga cikin waƙoƙin ku saurara. Bayan kun gama saurara a ƙarƙashin wannan bidiyon sai ku je ku yi comment da sunan wanda kuka ga baitukansa ko waƙar ta fi daɗi idan ka saurare ta duka. In kuma baka saurara duka ba, za mu so a ce ka je ka nemo ta dukanta domin ka saurara sai ka dawo ƙarƙashin wannan bidiyon sai ka yi alƙalanci ka zaɓi wanda ka ji baitukansa kalamansa sun fi daɗi. Da haka masu sauraro mu saurara sai mu je mu fara sauraron ta Umar Shariff kafin mu je ta kan Nura Inuwa. Sarki Goma zamani goma, da ke na fara da ke zanen gama, da kai na fara da kai zanen gama. Sarki Goma zamani goma, ni na amince da ke zo mu zauna, na san za ki rike ni amana, in na tuno ki sai in ji na cika da murna. To masu sauraro, wannan ta Umar Shariff kenan. Don haka yanzu mu saurari ta Nura Inuwa. Sarki Goma zamani goma, magana ta 'yan Hausa. Kalaman soyayya wanda babu 'yan Hausa. Yadda yake nuna labarin fuska ka fahimci sako. Ba shakka yau da gobe sai labari. Zuciya ta kankace ta sakon kai ne. Yawan kallon ki ke sakan hannuri. Tafiyar nan damuna ga za ta yi tsari. A masoya na cikin suke ce fari. Kome zan baka binciken soyayya kai mallakin kaina. Sarki Goma zamani goma, magana ta 'yan Hausa. Zancen kalaman soyayya wanda babu 'yan Hausa. Yadda yake nuna labarin fuska ban manta sako. Ranar so da wuya ka so mai son ka. Ka wuce zan bi ka ka zamo limani. Duk kalma ta ki zuciya ke soka. Na gaban ƙaunar ka ka game mun komi. Kenan ka tuna da safe in na farka. Takwici na yi alkawar zan baka daga kore zargi na. To masu sauraro, kaɗan kenan daga cikin waƙoƙin da muka saurara na manyan jarumanmu wanda suka yi da Sarki Goma. Don haka muna jiran saƙonninku. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin namu. Kada ku manta ku yi mana subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa.